ladidi labiya kwa gari ace ma duk karfe daya ladidi bai jo ba me yake faruwa ne ayya a cikin gari suke suna garari garari wannan jiki ban gani ko na ci kwafa babu su ko gudana kuma karfe daya yanzu nayi ma wogana magana na ce gani gasu nan sun danna yake ya baka to kuma ma har yanzu ladidi ya ta fitowa yan gari kenan yan gari kenan shiga cikin gari lalle sai da yan gari dole yan gari yan gari dama aiki mai wahala kuka ban ai ga wanda ya baka aiki nan ni fa dan rako ne dan uwar ku ai tare kuka su kudin yayi kadan ne dan uban ku yau sai kun kai sai na
cikuwa. Wai menene faru? Me faru? Mun san dama sojan nan mugun mutum ne kuka hada shi. Ya dake ka ne? Ya dake. Ya dake ka ne? Ban gane ya dake ni ba. Duka kai? Duka ma ya kusa kace ni ma. Sake ni kai. Ni zama na ba mu sake ni. Sake shi. Allah ya saka mu. Ina cikuwa.